Ya za a yi daga daren farko ku fara kukan bashi. Sadaki ma irin Sadaki. ina malafin kina da ɗan kuɗi ko irin kuɗin likin da aka yi kuna amma sadaki wato ka irin sadaki ya sa ido. Angon bayan kwana ɗaya da yin aure suka tashi da safe yake tambayar mata shi da Allah ta bashi bashin sadakin da ya ba ta. Ban je cin kuɗi. Assalamu alaikum, barkamu da dawowa tashar teburin mai shayi. A yau mun kawo muku wani labari mai rikitarwa. Abin da yasa nace mai rikitarwa shine labarin ya kunshi amarya da ango. Angon bayan kwana ɗaya da yin aure suka tashi da safe yake tambayar mata shi da Allah ta bashi bashin sadakin da ya bata. To fa ban san dalili ba, amma ni ji nake gaskiya labarin nan is not right, bai yi daidai ba. Amma karanto mana labarin mu ji me ke wakana. Yayin da labarin ya kaya. Ta ce salamu alaikum ya hidima da fama da jama'a. Allah ya taimaka. Amin. I'm a newly married bride. I got married yesterday kuma aka kai na ajiya. To my surprise this morning da muka tashi daga bacci da safe bayan na gama mana abinci mun ci breakfast normal. Sai ya ce min za mu yi wata magana. Na ce ina jin ka. Ya ce min ina sadakinki. Wato shi mijin. Ya ce ina sadakinki. Na ce sadaki na. Ya ce eh. Ta ce ina cikin akwati. Ya ce ɗauko na bashi saboda bashi da kuɗin da zai upkeep da zai yi na gida saboda ya san cewa baƙi za su ta zuwa da za su ɗan sha ruwa haka da lemu haka. So bai da kuɗin da zai yi wannan Bashi da kuɗin da zai wannan kuma ya ci bashi kasan mai yawa kafin a gama biki. To fa bashi da kuma kuɗin da zai wannan upkeep. Wahala. Sai ta ce Tom ta ɗauko ta bashi sai yake mata magana cewa amma fa ba bashi ba saboda babu bashi tsakanin mata da miji. Wayo yake son mata yasin. Ya ƙara maimaita mata da cewa ko a addini babu bashi tsakanin mata da miji. Amma ita ta ce tana da buƙatar wannan kuɗi. Wai ya yi ƙarab a bikinsu. Daman haka ake yi ko kuma ni kaɗai ce don Allah 'yan aji a taimaka a bani shawara. To 'yan aji wannan dai abu dai ya matuƙar ban mamaki. To dama maza suna zarmewa akan sadaki ne don girman ya Rasulullahi. Maza suna zarmewa akan sadaki. Kai me yasa ka ɗauko auren baka da kuɗi? Me yasa ka ɗauko auren baka da kuɗi? In ka san baka da kuɗi bai kamata ma kai aure ba. Ka fara. At first place in baka da kuɗin ba za ka yi aure ba. Ka fara. In ka san cewa ba ka da enough kuɗin da zai maka wannan covering gaba ɗaya sai kuma ɗin kar ka fara. Ai ni zan iya kiran angon nan shashasha. Shirme ne dai kawai. Shashasha ma na ajin ƙarshe. Domin ba yanda za a yi ka ba da sadaki kuma wai ka zo ka ce ma kwana ɗaya da aure. Ina ma laifin a bashi ma in ma har za ka iya ɗin ina ma laifin ka ce bashi. To ya za a yi daga aure ranar farko ka fara cin bashi. Ranar farko ka fara cin bashi a gun matarka. Ranar farko ba ka fara cin bashi a gun matarka. Kaga an samu matsala. To ai tun da aka fara wannan auren ni dai ba fata nake muku ba amma na tabbata auren nan Allah zai rufa asiri. Allah ya rufa asiri kawai. Amma na tabbata to Allah zai rufa asiri. Amma ya za a yi daga ranar farko kuma ranar farko a fara cin bashi. Har wani justifying kake wai a ko a addini. Ko a addini ba bashi tsakanin mata da miji. Wai faɗa masa babu bashi. Ji wani salon wayo? Ni ban san wannan abu amma ya faɗa masa babu bashi tsakanin mata da miji. Za mu tambayi da wannan abin da gaskiya doesn't stand right. Bai ma kamata ba. Kwata-kwata bai kamata ba. Amma in kuna tunanin ya kamata za mu gan ku a comment section. So bari mu karanta me su kuma mutane suke cewa abin ya musu daidai ne ko kuma bai musu daidai ba. Domin na san kun san daidan wani karkataccen wani. To ga wata abin da ce amaren yanzu ba wayo. Ke da zaki ce yana hannun mamanki ko babanki kuma tun da ya nuna miki halinsa kar ma ki taɓa nuna mai kina da kuɗi. Wannan zai sa miki ido a anything kuɗinki ya karye. Gaskiya ya karya ki. Irin su ne marasa imanin nan. In ba shi da shi truly amma mene da hikima gaskiya. So abin da take nufi shine in ma za ta yi wani business wannan zai iya mata wayo ya kwace kuɗin. Dole. So bai kamata ta nuna mata cewar wai tana da kuɗin nan a wurinta ba. Bai ma kamata. Ai gara ma da mata shi ni fa kuɗin ne na wajen babanmu. Amma kuma ka san nan maybe bai taɓa mata irin hakan ba, ka gane? Ka san wasu ba sa taɓa nuna halin su. Sai ya riga ya aure. Ina faɗa
ku ji tsoron maza saboda wallahi namiji zai iya ɓoye halinsa na shekara 20 dan yana son auren ki wallahi sai kin shi yana auren ki maybe a ranar farko ma kamar wannan ya nuna miki halin shi ji bala'i sadakin ba ya wuce irin 100,000 fa downward to kaji wata fa me take ce masa me take ce mata in ba ki bashi kuɗin ba yet kar ki bashi saboda in kika bashi tamkar an bashi baiwa kenan cause a musulunci babu aure sai da sadaki wannan confirm ne wannan kuma abin da yake kokari ni yaudara ce ko kuma in ce zamba cikin aminci that's been planned long ago gaskiya dai wannan ina ga ya dade yana planning abu ki ce mai akwai kuɗin ɗinki da kuɗin shinkafan biki da mama ta ci bashi kin san tabbas za ta tambaye ki dan kin yi alƙawarin biya so baki san me zaki ce mata ba in kin bashi amma bari ki gaya wa mama dan kar ta tambaye ki fara kame ba zai yarda ki faɗa ba dan ya san zaluntar ki zai dan haka ki rike kuɗin ki haƙƙin ki ne babu kyauta babu niyya in kuma kin yi babu lada sannan daga yanzu ki sani wannan mutumin duk sanda ya san kina da kuɗi sai ya ga bayan shi ko sa'on daga kwanan farko da aure ta fara kukan talauci da bashi wani irin abu ne wannan learn from this gaskiya ya kamata ma ku koya yana daga daren farko ku fara kukan bashi sadaki ma irin ina malafin kina da ɗan kuɗi ko irin kuɗin liki da aka yi kuna amma sadaki wato ka irin sadaki ya sa ido wallahi sadaki ya sa ido ina ga wannan gaskiya bai waya aure ki wallahi ga wata ita kuma ta ce oke ke da sadaki kika tafi kenan rich kids na ɗauka da shi ake siyan katifa ba galabi ba wallahi wannan dai ba zan iya ba amma bari ka faɗa muku dan ubanki ki basa a ce ce da inda wannan da ce da ɗaza shi ake siyan ta daga jifa ɗaza ai tun kafin ranar aure an gama shirya gida ko ba ake ba gama ma dai to na zana magana katifa su a garin su ranar aure ake tauna katifa ina tunanin ita haka take to Allah ya rufa su wata ita kuma gaskiya zagi dai amma dai bari in karanta muku tace dan ubanki ki basa ke daɗi miji ko to ko a jahiliya ba taɓa aure ba sadaki ba wato sadakar kanki zaki bashi ga me wayo ko na rantse da Allah kika zubar da ajin kanki babu wanda zai iya taya ki tattarewa let me tell you something yanzu da kike amarya yanzu ne zaki saita gidanki in kika kuskure kika yi kuskure to wallahi haka zaki dawwama shakwakiya kenan wannan idan ya gama cinye sadakin sai ya hau dukan leshi yana sai hawa ubangiji ya kawo sauki gaskiya dai da alama wannan in ya gama cinye kuɗin kan lefe zai kowa da dukkan alamu zai aikata don wannan ya nuna ma kirkiri abin da zai kenan ita wannan washe garin aure ango na ba da kyauta ga amarya ita kuma wannan ita za ta ba mu ango iyaye ita da aure iyayenki sun yi wauta ba su ci ba wani zai ci ba kamata ya maka tambaye ya siyo kazan nan da ake ci to ai an gama sai fa washe gari aka magana ita wannan kasar in aka yi aure wasu su suke ba wa amaran su kyauta ita wannan ita za ta ba wa angon ta kyauta first in history masha Allah ina da fasiri amma dai ba a kyauta ka gane wannan halin ba sai ne mai kyau ba ni ina karanta irin wannan labaran Allah in aka ce namiji ya wani abu abin sai dinga bani mamaki irin ya za a ce namiji ya wani wannan rashin imani ne komai da wannan rashin imani har ina gaskiya dai wannan ma in ma ba rashin imanin bane ina mai tabbatar ma da cewa gaskiya something doesn't stand right saboda idan kai duba da yanda ya tambaye ta daga washe garin biki yake tambayar ta kuɗi fa akwai matsala ina ga auren jari ya san yan gidan waya aura ka gane ko ya san yan gidan waya aura ya san za ta iya bashi sadakin saboda sadakin ba komai bane a gidansu probably ka gane daga nan sai ya fara tambayar ta kuɗaɗe ya ce business ɗin shi ya yi falling kaza ya ringa samun kuɗi da ƙarshe kuma ya sake ta saki 3 zai mata wato babu ma ɗaya saki 3 zai mata a jere na sake ki saki ɗaya na sake ki saki biyu bayan ya gama gina kansa bayan ya yi gama gina kansa kake son ka ce kuma dama menene ya gama gina kansa dama abin da ya so kenan kaga in ya sake ta sai aure wanda yake so dama wannan ya aure ta ne saboda dukiyar mahaifinta ko iyayenta kuma zai iya faruwa to gaskiya dai mata ina mai kokarin jan hankalin ku a yanzu kuma cewar kafin ku yi aure ku matukar duba wani irin namiji za ku aura kar ki je ki ɗauko kanki wallahi wuta kar ki ɗauko kanki danja kuma ki ɗauko kanki azaba domin rayuwar aure ba rayuwa ce ta sati ɗaya ko shekara ɗaya ba rayuwa ce ta zama dindindin
yayin da kika ɗauko kanki mai masifa, kika ɗauko kanki mai hancini, kika ɗauko kanki mai hali daban, wallahi ke zaki kuka. Iyayenki ba sa ba san me ke faruwa a gidanki ba. Dan haka a ringa yin istikhara kafin a yi aure. A ringa yin istikhara kafin a yi aure. A ringa kuma dubawa tunda in kuka zauna wasu suna shekara 5 kafin su yi aure, su 8 su 10. So a wannan shekarun zaki san waye wannan wanda kike kokarin aura. Ka gane ko? So kin san halin shi tun daga farko har ƙarshe komai, dan tun mutum yana ɓoyewa har ya zo ya wannan. Kawai abin da na sani maza sukan iya ɓoye halinsu na shekara 20 dan suna son auren mace. Amma in har rayuwa zaki yi da shi ta soyayya, dole wata rana sai ya ɗan ba da glimpse of wannan halin nasa. Ka gane? Daga nan zaki grab. Dole. So mata a ringa dubawa da Allah, a ringa sanin wa za a aura, kuma a ringa yin addu'a, a ringa faɗa wa iyaye halin da ake ciki, a daina ƙoshewa a ciki. Muna godiya, barkanmu da sauraron a tashar Teburin Mai Shayi.